Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ya maulanmu muna sallama kuma da tambayan ya harakokin maulidi suke gudana a shekarar bana bayan an yi na faɗi mun gani bana kuma mun ga abubuwa sun canja muka ce bari mu ji daga bakin maulanmu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana wa habibina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ina son yi amfani da wannan dama in mika godiya a wannan rana Alhamis 9 ga watan Oktoba shekara 2025, wato saura kwana biyu da maulidin da za mu yi a ranar 11 ga watan Oktoba nan, wato jibi Asabar kenan. Ina son yi amfani da wannan dama yi godiya ga ɗimbin al'umma wanda suka ba wannan aiki goyon baya. Ba zan ce mu suka ba goyon baya ba, zan ce suka ba aikin annabi, soyayya annabi goyon baya ta hanyar aiko da fatan alheri iri-iri, da aiko da sakonnin alheri, wasu aiko da shanu, wasu aiko da kudade, wasu kuma sun aiko da fatan alheri iri-iri, wasu aiko da nau'in abinci iri-iri. Dukkan su baki da waɗannan ayyuka kun yi saboda Allah ne. Saboda haka Allah muke fata ya muku godiya, Allah muke fata ya muku sakayya. Wannan aiki insha Allah an rubuta shi a cikin aikin ladan ku a cikin mizanin. Allah saka muku da alheri. Akwai manya-manyan iyayen malamai, manya-manyan shehuna daga Senegal da Mauritania da sassa daban-daban a Najeriya da suka bugo waya suka aiko mana da fata alheri. Wasu ma suka ce za su halarci wannan mauludi. Muna fata alheri, muna muku fatan ku zo lafiya kuma a yi maulidi lafiya ku koma gidajen ku lafiya. Allah ya saka muku da alheri. Na gode. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ne wane irin godiya kuma da wannan da yi wa al'umma wa'anda muka gansu dimbin mutane da suka zo wajen wannan aiki na maulidi. Aiki ne aka ɗauke su za a biya su ko kuma gudunmawa ne suka zo don annabi ko kuma akwai dai wani dalili da su masa suka zo wannan maulidi na ku na bana? Bayan Allah masoya da suka zo wannan aiki lalle za a biya su, amma wane mu biya su? Mai komi da kowa da komi shine zai biya su. Allah subhanahu wataala shine zai biya su. Sun yi wannan aiki saboda soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda biyayya ga Allah da yi umarni a so annabi wa annabi hidima. Shi yasa suka bar harkokinsu, suka bar ayyukansu, suka zo suka taru ɗimbin jama'a, ɗaruruwa sun taru suna aikin yankan nama da dafe-dafe da ake a yau Alhamis kwana biyu kafin maulidi. Kowa ya zo ne don kansa kuma don Allah. Haka ina fata Allah ya saka muku da alheri. Masha Allah. Amin summa amin. To akar makalla tambaya ta uku shine wannan maulidi da aka fara aikin shi yau Alhamis. Za a yi maulidi ne gobe ko jibi ko kuma yau ne maulidin daga an yi ayyuka an gama maulidi kenan ko akwai yau Alhamis farawa ne kawai. Shirye-shiryen maulidin na dai an faro shi kusan wata 5 ko fiye da haka. To kuma aikin maulidi, hidiman ranar maulidi yau ne aka fara yau Alhamis. Na harkar dafe-dafe da tanadin da aka yi wa baki da tanadin da aka wa filin maulidi. Shi ne aka fara yau Alhamis 9 ga wata, wato saura kwana biyu kenan ranar maulidi. Don haka yau za a ci gaba da wannan aiki, gobe ma za a ci gaba, sai kuma ranar mauludi ranar Asabar tun da magariba har wayewan gari Allah. Masha Allah. To akar makalla tambaya ta ƙarshe shine bayan Allah da suka zo yau tun da safe muka gansu ana aiki da su za a ci gaba da yi har ranar maulidi ko kuma in suka yi aiki yau an sallame su wasu za a ɗauko su ma a biya su ko kuma duka su ma dai mutane ne jama'an maulidi ne. Kofa tana bude. Duk waɗanda suka zo yau suna da dama su ci gaba da zuwa har ranar maulidi. Sannan na tabbata yan uwa da yawa suna shirin zuwa gobe da kuma jibi baki daya. Dukkan su da Allah saka musu da alheri, kuma kamar yadda na faɗa da farko ba wanda aka biya. Dukkan su aiki ne na Allah suka yi fi sabilillahi fi mahabbati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nagode. Muna godiya akar makalla, sai kuma muka ce za mu iya samun izini daga gare ku zuwa mu shiga mu dudduba yanayin abubuwan da aka yanka da kuma yanayin ayyukan da ake yi. Za mu iya yin bidiyoyin wurin babu matsala saboda bismillah ai bidiyo a nuna yan uwa irin hidimomin da ake yi. Allah saka shi. Allah saka shi. Action. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akar makalla
muna tafe daga Zawiya Darul Faida domin tattaunawa da al'umma da muka gani suna ta fama wajen aikin maulidi, muka ganka kuma kana cikin manyan mutane waɗanda kuma gashi ana ta aiki da kai, muka ce bari mu zo mu tambaye ka mu ji wannan haraka ta maulidi ya take kasancewa a ranar yau Alhamis kenan. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na. Hakika muna matukar muku gode mu da Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya kawo mu wannan rana ta Alhamis, wanda wannan rana ne da ya kama da dangane har zuwa gobe jibi. Saboda haka muna godiya ga Allah. Wannan aikin maulidi aiki ne na al'umma duka gaba daya. Kowane mutum wanda yake a duniya inda ya san abin da yake yi aikin maulidi, in ya ga ana yi to kawai su ga kawai a yi da shi. Kawai mun girman sa ya ajiye girman sa. Muhammadu ya saka da kowa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi sa ga mu gaba daya mun rage komai mun zo gaba daya da shi gaba da insha Allah. To akar makalla akwai wani abun da aka shirya ne dan al'umma, wani abu na tarar manyan baki ko na wani abu, ko kuma kowa in ya zo maulidin nan sai ya yi aiki, ko kuma akwai wanda in ya zo kawai zai zauna ne ya saurari abin da malamai za su ce. To alhamdulillah wannan maulidi na da Muhammad ba a kai da cewa kowa da iya mutane za su aiki, amma duk wanda yake so zai wani abu na gudunmuwa ko ba abu da take, amma dai akwai mutane na musamman waɗanda aka gayyata wannan maulidi da suke yin ayyuka musamman kamar yadda kuke tattauna irin kula da shi ne babban bakon mu na wannan taron maulidi. To kaga shi bako ne na musamman da sauran kuma shugabani da yawa daga Senegal, Morocco, Mauritania da nan Najeriya da sauran kasashe ma dai za su zo wannan maulidi. Alhamdulillah. Kana nufin wannan shehun da muka gani shi ma zai halarci wannan taro namu mai albarka? Wanda gaskiyar gaske wannan kaga mai faida dan Maulana Shehu Ibrahim Bauchi shi ne radiyallahu anhu wanda zai halarci wannan maulidi, zai gabatar da bayani, shi ne mai lacca a wannan maulidi. To Allah saka da alkhairi. Bayan mun zo mun ga ana ta rarraba abinci ana yanka, muka ce bari mu zo mu fara jawabi da ku ba mu izini za mu shiga ciki. To alhamdulillah mun gode, mu muna farin ciki. Allah saka muku da alkhairi. Amin. Barka da Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. So alhamdulillah gefe na ga Malam Muktar, shi ma ya zo hidiman maulidi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Malam Muktar, me za ka iya cewa game da wannan hidiman maulidin da ka zo? To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ni dai ba abin da zan ce sai dai Allah ya yi ma duk mutanen da suke nan albarka. Amin. Allah kuma yanda ya nuna mu haka nan, kuma ya nuna saboda dalilin da yasa muka yi wannan abubuwan, Allah ya nuna mu cikin aljanna haka. Amin. Allah ya tara mu yanda ya tara mu haka, kuma ya san dalilin da yasa muka tara haka, saboda manzo Allah ya sa muka taru, kuma mun kai abubuwa saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya tara mu gidan aljanna haka, mu yi saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah, ana hidiman maulidi. Barakallahu khairan. Barakallahu fik ya sahibul ataya. Barakallahu fik. Tab, kaga fa su ciyaman fa an shiga aiki gadan-gadan. Kawo. To ga ciyaman yana ta rabon nama, ba mu san ko zai ce wani abu ba. Maza. Aikin na barhama ne.
Allah saka muku da albarka, Allah saka muku da alkhairi, Allah saka muku da alkhairi. matsalar ma shi har yanzu Zo kai mana bello. Ka zage da nan. Za a sake yin. Bari mu gare gaba da ai ba ga ma abin da zan faɗa ba ai ko. yana da wuta Ba ga ma abin da zan faɗa ba. Wannan yana yi kawai. Ba ga ma. kawai harkar maulidi a ce me za ku faɗa ana tsakiyar hidiman maulidi Assalamu alaikum. Yawwa barkatu jama'a yan uwa musulmi baki daya na duniya baki daya. Muna farin cikin gayyatar zuwa maulidi wadda ake yi kamar